ya muri ku dai babu mutsa ma ni ke da mun mun ke maka ba ne da ba din ke ngo mira ka tungo wo hayi wa ku ta kare buru ko ko jinda muri ku dai mai jini je ni zo na maka ida se ko muri mun anti romantike hayi wa romantike ya ce jini vechi satanism muri ku ya kuona mapolo baba bibi mapolo muri ku wanda jini ya ne to wani mun ga jinda wo dai je ja muri ku dai yo Yeah.